سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة أكو جوات الرجب شكرا دبو دقريه دكالاتين باي هجرا من زمان الله صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوا مدينة راناتي وان واتي أمرشنتا مكي تفسير القرآن أولنا مصلاتين الطائفة المنصورة واندا أيو إن شاء الله تعالى بيانين زامي أمد دنوان التفسيري منا تاردا واتو مجموعة الفتاوى لشيخ الإسلام ابن تيمية مجلدين 20 تفوق شافي نقدري بيرد بيو وانا بيان داما من شاي المناسبة دبن دبن أما باب ليه مي مي تاشي كما يدى ما لم انفقه سكي سيوا لا يجوز تأخير البيان عن وقت الحاجة بهلت با أجنتر تبياني ألوك سنبكاتر بياني هنا فتان فنسا كما يدمك فني الله تبارك وتعالى باب الأبار ودرس متانيت ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة شنكونغا وأن دعكي تيموسك كامي حنونك ينزبا لوك سيبني بأشريا با كُبَيَا تُكُنَّا إِنْ أَنْ شِرِيَا ذَا أَسَنَرْدَكُ كُودَي كُتْعِيدَ سَلَّا كُبَادَ زَكَى سُنَعَنَا هَكَى قَلَمْ مَا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالِ دَعَكَ وَجَبْتَا مُسِيَاكِكُمَا إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللَّهِ سَيْوَةً سُبَنْغَرِيَ kaman yadda ake tsoron Allah au ashadda khashiya kuma fiye da yadda ake tsoron Allah ina fatan fahimta to wato ire-iren wannan abu ya fara faruwa na akwai mutane wanda da zafi ne da su amma yanzu da aka fara jin kanshi ana fara ganin hadiri na jihadi tun ba a gani ba sai fatawa ya fara yawo ai sojojin Najeriya ai musulmai ne ai akwai uzuru bil jahal ai wane ne ai wane to sai mu gani sun cancanci a yake su ko ba ta cancanci a yake tambayar da aka yi wa Sheikhul Islam shine ma taqulul fuqaha
menene malaman da suka fahimci addini suka ce na'am a'immatuddini wanda sune limaman addini na'am fi ha'ula'it tatar akan sojojin tatar alladina qadimu sanata 90 ku rike sosai za ku zo in an zo an kamanta za ku gani sun dace da su ko ba su dace da su alladina qadimu sanata 99 wa 600 wanda suka zo a shekara na 99 bi ma'ana shekara 699 an gane bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shekara 701 ba daya kenan bayan hijiran manzon Allah suka shigo duniyar musulunci ta tar kun gane wa fa'alu mashtahara min qatl almuslimina suka yi abin da ya shahara dangane da su na kashe musulmai sun kashe musulmai sosai lokacin da suka shigo Baghdad sun kashe musulmai miliyan 2 haka Ibn Kathir yace alfai alf muslim suka kashe wasabi ba'd adzarari da kuma sace wadansu yara wannahabi liman wajaduhu da kaifar maki ga wanda suka same shi minal muslimin cikin musulmai wa hataku hurumati dini suka wato zubda mutuncin addini alfarman addini suka keta min idlalil muslimina sun wulakanta musulmai wa ihanatil masajidi sun wulakanta masallatai an fahimta ko kamar yadda lokacin da aka yi zangon Kataf da fadan Kaduna masallaci in sun kona sai su rubuta of Jesus an gane ko to haka su ma wancan suka yi la siyama baitul maqdis musamman ma masallacin Qudus wa afsadu fihi suka yi barna a ciki suka kamo matan musulmai suka yi tafiya a ciki wa akhadhu min amwalil muslimin suka kwashe dukiyar musulmai wa amwali baitul malil hamlil azim suka kwashi dukiyar baitul malin musulunci kwasa mai girma wa asarru min rijalil muslimin aljammal ghafir suka kakkama wato rijal din musulmai mazajen musulmai bi ma'ana gwarazan musulmai da yawa wa akhrajuhum min awtanihim suka cire su daga kasashen su wadda'u ma'a dhalika at-tamassuka bi shahadatin bayan sun yi wannan barnan sai kuma suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah kun gane katar bayan sun yi wannan barnan gaba daya sai suka musulunta wadda'u tahrima qitali muqatilihim kuma suka ce yanzu nan gaba haramun ne a yaki wanda ma ya yake su inda musulmi ne sun zama musulmi ba za su yake kowa ba limaza amumin min ittiba'i aslil islam saboda suna riya cewa wato ainihin sun yi riko da asalin musulunci walikaunihim afau an istisalil muslimin sannan kuma saboda sun kasance sun yafe gamawa da musulmai da sun shigo ne kakansu ya ce wato Genghis Khan ya ce in sun shigo kar su bar dumme cewa Allahu akbar yace musu uqtulu kull man qala Allahu akbar to shine yanzu tunda sun yi haka kuma sun musulunta gashi suna sallah muna gani suna kalman shahada tambayar ita ce fa hal yajuzu qitaluhum aw yajibu shin yakansu jaizi ne halal ne haka in baka yi ma ba laifi ko wajibi ne ba Allah zai tambaye ka wa ayyuma kana fa min ayyi alwujuhi jawazuhu aw wujubuhu kowanne malam zaka ga yaman in wajibi zaka ce kawo hujja in jaizi zaka ce kawo hujja aftuna ma'ajurin ku ba mu fatawa Allah ya ba ku lada salam fa ajaba sai Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah sai ya ansa yace alhamdulillah dun kai yabo sun tabbata ga Allah kaga inda za ka gane cikakken malami kenan in ka tambaye shi mas'ala ba zai fadi wannan kawai ya tsaya ba sai ya taro makamancin ta gaba ɗaya sai baka fatawa ka huta kuna ganewa sai yace kullu ta'ifatin kowace rinduna ko kabila ko yare ko mutanen gari ko kungiya mumtani'atin idan ta hana kanta an iltizami shari'atin min shara'il islam taki lizimtan shari'a kwaya daya daga cikin shari'an musulunci az-zahiratil mutawatira shari'an kuma zahiri ne kowa ya san shi kuma dalilin shi mutawatiri ne dalilin shi a ko ina ya tabbata ma'ana ya zo ta hanyoyi da yawa hanyan kuma duk sun yi ittifaki kun gane min ha'ula'il qaumi ko su tatar wa ghairihim ko wasun su ne in dai mutun ya bar shari'a kwaya daya fa innahu yajibu qitaluhum ya wajibi ne a yake su
حتى يلتزموا شرائعه حتى يلزم شرع المسلمين باكي ده وان كانوا مع ذلك ناطقين بالشهادتين نعم وانا ما قلنا يا فتو نعم وان كانوا مع ذلك كودا ما ناطقين سنا فلتا بالشهادتين سنا اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله لا يكيس وملتزمين بعض شرائعه كودا سلزمتي ودانسو شاشين شرائع سن بار وني بانغاري سنا داورا اوري سنا زوا جنايزه سنا سودا سنا وانيني كودا سنا هكا كما قاتل ابو بكر الصديق والصحابه رضي الله عنهم مانع الزكاه كما يدا سيدنا ابو بكر دشي ده صحابي suka taru suka yaki wanda suka hana zakka bayan suna kalman shahada suna kuma sallah وعلى ذلك akan haka ne ittafaqa al-fuqaha ba'dahum malaman fiqh gaba dai suka yi ittifaki bayan sahabbai ba'da sabiqati munazarati umar li abi bakr bayan sun yi binciken munazara tattaunawa muqabala da aka yi tsakanin abubakar da umar abubakar yana cewa yadda suna sallah suna kalman shahada zamu yake su umar yana cewa abubakar yana cewa zamu yake su umar ya cewa ya zamu yake wanda suke sallah shi kuma yana cewa duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yake shi sai dai ku kawo hujja sai umar yace to ina da hujja yace bismillah sai annabi yace umirtu an uqatilan nasa an umurce ni in yaki mutane hatta yaqulu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah har sai sun ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah in sun fadi haka fa idza qaluha in sun riga sun fade ta asamu minni dima'ahum sun kare jinin su daga gare ni inji manzon Allah kayya abubakar zaka ce zaka zubda jinin su wa amwaluhum sun kare dukiyan su illa ma haqqiha sai da haqqin la ilaha illallah sai abubakar ce to ka kama kanka ce kai da kanka ka karanta hadisin yace illa ma haqqiha wa zakatu min haqqiha sai tsaya zai kara wani bayani yace kaga wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunaha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'iha igiya da ake zirawa a bakin raƙumi ake jawo shi raƙumin zakka da igiya ake kawowa yau in su sullube igiyan sun kawo raƙumin ba igiya sai na yake su dan me za su canja mana Allah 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 Umar yace to yau dai ba mafuta to malamin shi ko suka karanta wannan munazarar suka tabbatar abinda Abubakar yayi shine da zai sai suka yi ittifaki mana cewa duk lokacin da muka ga wata kungiya ko ta musulunci ce tace ba ta yin wani abu daga cikin shari'ar musulunci mu yake ta an fahimta yace fattafaqa sahabatu رضي الله عنهم على القتال على حقوق الاسلام عملا بالكتاب والسنه صحابه gaba dai sun yi ittifaki akan za a yaki akan haƙoƙin musulunci dan aiki da littafin Allah da sunnar manzon Allah wa kadhalika thabata an nabiy sallallahu alaihi wasallam min asharati awjuhin yace ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki guda 10 alhadisu anil khawarij hadisai da suka yi magana akan khawarij ai khawarij suna kalmar shahada suna sallah suna zakka amma annabi yace a kashe su kuma haka ba wa akbara annahum sharrul khalqi wal khaliqa kuma annabi yace su suka fi kowa sharri a cikin halittun Allah khawarij su suka fi sharri ma a kaulihi tare da cewa manzo Allah yace tahqiruna salatakum ma salatihim za ku rena sallan ku in kun gana su wa siyamakum ma siyamihim za ku rena azumin ku in kun gana su akwai kokarin azumi akwai kokarin yin sallah amma kafirai ne ku yake su inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina fatan fahimta suna sallah suna azumi suna karatun qur'ani suna neman ilimi amma sun fi goyon bayan shari'an kafirci akan shari'an Allah wannan sune khawarij an gani shine laifin su shari'an Allah ba za su mutu akai ba amma in a shari'an kafirci ne sun yadda su fito na fito da kowaye ko da mutum zai kashe su fa ulima anna mujarrad al-i'tisami bil islam ku ji wannan magana sosai daga nan sai aka sani
duk wani masani ya sani sai wa wane ya rage fa ulima sai aka sani anna mujarrad al-i'tisami bil islam kawai na riko da musulunci ma adam iltizami sharaihi in baka lizimci shari'an gaba daya ba laysa bi musqitin lil qitali bai sauki a yake ka ba fal qitalu wajibun yaqi wajibi ne hatta yakuna ad-din kulluhu lillah sai addini gaba daya ya zama na Allah ne wa hatta la takuna fitnatun sai ya zama shirka baya motsi a ko ina fa mata kana ad-din li ghayrillah duk lokacin da addini ya zama ba na Allah ne gaba daya ba fal qitalu wajibun yaqi wajibi ne kun gane sai ce fa ayyuma ta'ifatin kowace kungiya ma kowace mutane wannan duk bai shiga magana akan tarbiyya fa kawai yana magana ne amma da ya shafi kowa yace kowace bangare ko jama'a imtana'at min ba'dhi salawati al-mafruzati in taqim wani sallah daga cikin sallan farilla ko ba sa sallan asuba ko mutane wani gari ba sa azhar ko ba sa al-asr kun gane awi siyami ko suka ce ba su azumin ramadan ba awi al-hajji ko suka ce ba za su yi aikin hajji ba an gane ko awu aniltizami tahrimi dima'i ko suka kilzimtan haramta jini kawai za su iya zubda jinin mutum a koina babu wani dokan kare jini yadda Allah ya faɗa sai yadda suka ga dama kawai kun gane kamar yadda sojojin flush suke harbin mutane to wajibi ne a yake su akan haka wal amwali ko ya zama ba sa haramta dukiyar mutane za su iya kwata a ko'ina an gane ko wal khamri ko in ba sa haramta giya ana dafa a ko'ina mutanen da a garin su ba a haramta giya to wajibi ne a yake su wal zina in ba a sa dokan zina wajibi ne a yake su wal maisiri in ba sa sa dokan caca wajibi ne a yake su aw an nikahi zawatil maharimi ko in ba sa hana wani ya aure yar uwar shi ko wanda a tsakanin su babu aure sai ya aure ta kun gane ma'anan aha to wannan ma su dole a yake su aw aniltizami jihadil kufari ko kuma sarakuna da malamai in sun kiya kan kafirai su ma a yake su aw dardil jizyati ala ahli alkitabi ko kuma duk sun yi komi yanzu jizya ne kawai suka ki daura kristoci to a yake su da kansu yanzu sai sun sa jizya akwai ilimi akwai ilimi an boye muku ne malamai sun riga sun bada amana da gangan suka rike duk kuma akwai wannan mujalladi duk kowa akwai a gidan shi sun sa a cikin cupboard sun ajiye sai su fito da kasu fara wa ghairi zalika min wajibati ad-dini da sauransu daga cikin abubuwan da addini ya wajabta din nan ko daya aka bari to wajibi ne a yaki wa muharramati ko abin da Allah ya haramta aka ki dainawa to wajibi ne a yaki allati la uzra li ahadin fi juhudiha wanda wani bai isa ya uzuri ya yi hanzari akan wato jayayya da wannan ba wa tarkiha da barinta bi ma'ana ba wanda isa ya yi jayayya sai ya kafirta ko ya bari sai ya kafirta allati yakfurul jahilu li wujubiha wanda yace wadannan abin da muka lissafa ba wajibi bane zai zama kafiri fa inna ta'ifatal mumtani'ata to duk kungiyar da tace ba za ta yi wadannan abin da muka lissafa ba ko ɗaya daga ciki to qatalu alaiha za a yake ta akai wa in kanat muqirratan biha ko da ta ce abin daidai ne giya ai giya haramun ne haramun to me yasa ba sa doka a garin ku ba eh to wato ai ka san wayewa ne wa kawai a yake shi na'am ku saurari wannan magana da Allah ku ji ku ji Sheikhul Islam yace wa hadha wannan magana da na faɗa mimma la a'lamu fihi khilafun bainal ulama ni ban ma san sabani tsakanin malamai ba wanda yace ba haka ba dan iska ne ba malami bane kenan yace bari ga ma sabanin da ya sani yace wa inna makhtalafa al-fuqaha fi ta'ifati al-mumtani'ati idha asarrat ala tarki ba'd as-sunani abinda na san an yi sabani shine idan wadansu mutane suka bar wani sunna kuma suka ci gaba kaman ba sa rawani kwata-kwata ba sa yi sun manta da shi bayan sunna ce ta aiki ta manzon Allah misali ko kuma kwata-kwata garin ba sa gemu ina fatan fahimta ko kuma rak'atul fajr ne kwata-kwata ba sa yi shine ta rak'atul fajr wal azani wal iqama ko kiran sallah ne suka daina
ko ikama ne suka daina yace inda man la yaqulu bi wujubiha wannan ma a waje wanda yake ganin ba wajibi bane wanda yake ganin kiran sallah wajibi ne kamshi dan ba magana ya shiga cikin wadancan kenan kun gane wana hu zalika minal sha'iri da makamantan wannan cikin abubuwan da na sha'ir ne wani zai ce wannan farilla ne wani a ba farilla bane wani kaga je mu wajibi ne a wajen sa wani zai ce a sunna ce ta manzon Allah wani zai ce rawani a wannan kawai sunna ce ta aiki ta manzon Allah baya da karfi tunda manzon Allah bai bada umurni a hadisi ingantacce ba wani zai ce aikin manzon Allah gaba daya ne sunna to tunda wannan akwai sabani tsakanin malamai in mutane suka daina wannan za a yake su ko ba za a yake su ba nan ne akai sabani amma a cikin farilla babu wani sabani tsakanin malamai kun gane ko wannan sun yi sabani hal tuqatalu ta'ifatul mumtani'atu ala tarkiha am la wanda suka bar rakatul fajri ko suka bar rawani ko suka bar gemu ko suka bar kiran sallah ko ikama za a yake su ko ba za a yake su ba wannan akwai sabani fa ammal wajibatu wal muharramatul mazkuratu amma wajibabun nan da haram nan da muka ambata baya wa rahawa da muka mantansu fala khilafa fil qitali alaiha ba wani sabani tsakanin malamai wa haula'i inda almuhaqqiqina a wadannan a wajen malaman da suka yi tahqiqin mazhaba in aka ce muhaqqiqun sune wadanda suka zo suka tsaya tsayin daka su hada fahimtar mazhabobi da aka wawware har mutane suna ganin to shin mutum zai iya yana shafi'iyya zai iya auren yar malikiya ko aka fara bata musulunci da wannan shine aka samu malamai gwaraza wanda sun sha kowace mazhaba sai su tsaya su tantance su hada hujjojin a guri daya irin su Ibn Abdul Bar irin su Ibn Taymiya din da kansa irin su Imam An-Nawawi irin su Ibn Hajar Al-Asqalani da sauransu muhaqqiqun to a wajen su gaba daya laysu bi manzilatil bughatil kharijina alal imam wadanda ba sa haramta giya ko caca ko zina ko ba sa hana karuwanci ko ba sa sa dokan zakka ko ba sa sa jizya arna su biya ko ba sa jihadi ba fa kaman waɗanda suka yi wa imam tawaye bane suka fita daga bin imam ake yakan su ba haka bane an ka ahli sham kaman mutanen sham su wato ainihin muawiya ma amirul mu'minin ali da suka fada da sayyidina ali ibn abi talib su waɗannan matsayin su daban ne kun gane ma'anar yanzu ba sayyidina ali ya yakin su muawiya mutanen sham da sauransu da mutanen kufa ba yawa to yakin da yayi musu yanzu muka samu wasu ba sa kiran sallah ko ba sa sallah ko sun ki sa dokan giya in muna yakan su su ma kaman wadancan ne kaman su muawiya ne wadanda suke gan gaskiya kaman ali yace ba haka bane kun gane yace fa inna ulaika kharijuna an ta'ati imamin muayyanin wadancan su muawiya sun ki bin imam guda daya ne sun ki bin sayyidina ali ne shi su gaba ne basu bi ba ina fatan fahimta su au kharijuna alaihi liizalati wilayati ko kuma suna masa kuruji ne dan su kawar da shugabancin sa wa ammal mazkuruna amma wanda muka ambata yanzu wanda suka bar sallah ko suka bar zakka ko suka bar kaza fahum kharijuna anil islam su daga musulunci fa suka fita nam shi baya ma musulunci kai ka zo kana cewa to ai uzur bin jahl waye ba ma musulunci yake ba inji ibnu taymiya kuma na yarda da haka kuma mun yarda Allahu akbar bimanzilati mani zakka daidai suke da mani zakka wa bimanzilatil khawarij daidai suke da khawarij wannan sojojin daidai suke da khawarij wannan izalan daidai suke da khawarij alladhina qatalahum ali ibn abi talib wanda ali ibn abi talib ya yake su radiyallahu anhu walihadha iftarakat siratu ali radiyallahu anhu shi yasa shi labarin sayyidina ali tarihin sayyidina ali ya rabu gida biyu fi qitalihi li ahli al-basra wash-sham wa fi qitalihi li ahli an-nahrawan yakin sa da yawa mutanen Basra da Sham mutanen Muawiya da kuma yakin da yayi da mutanen Naharawan ɗan Khawarij fa kana siratu ma ahli al-Basra wa Shamiyin siratul akhi ma akhihi fadan da yayi da shi da su Muawiya da su Ummu Aisha fadan dan uwa da dan uwa ne kun gane wa ma al-Khawarij bi khilaf zalika ma na Khawarij ba haka bane ba وثبتت النصوص عن النبي صلى الله عليه وسلم بما استقر عليه اجماع الصحابه من قتال الصديق وقتال الخوارج بخلاف الفتنه الواقعه مع اهل الشام والبصره يتي حديثي دهوا سن تبتا سن بادا لبارين ياكين ده سيدنا ابو بكر ييوا ماني الزكاه ده ياكين ده علي ييوا خوارج غبا ده اكو حديثي منزا الله يبادا لبارين سو اما وانشان منزا الله يبادا لبارين سو بيبادا دامن ينسو با
kun gane ai saboda haka wancan abu ne wanda ke cikin musulunci akai wannan kuma a wajen musulunci shi yasa manzo Allah ya bada labarin sa ko malamai da yawa sun fassara ayi ayyuhal ladina amanu yartadda minkum an dinikum fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna ka tafarko Abu Bakar ne kuma haka ba fa innan nusus dallat fiha bima dallat والصحابة والتابعون اختلفوا فيها وان ابن دي فارو تكان متان شام دبصرة نصوصي سنون ابن دي سكرون صحابي التابعي سن يسابعني اكي على ان من الفقهاء الائمة من يرى ان اهل البغي الذين يجب قتالهم هم الخارجون على الامام بتعويل سائر وان سمع لمن فقه سنة قنن وان دا سكي تاواي اكي يا قنسو سن ابن امام نقص كي اكي يا قنسو to su sune bugat sune wadanda suka fita suka kibin wani imam saboda tawili da suke da shi suna da wata aya da suka makale sai suka yi tawili ai yayi laifi kaza wannan su ake cewa bugat lal kharijuna an taati ba wanda suka kibin sa haka kawai mujarradi ba wanda imam din in aka gaske ya yake kaman Ali ibn Abi Talib sai suka kibin sa kaman Khawarijawa to wannan daban ne wadanda kuma a imam din akan gaskiya yake amma akwai wani kuskure da suka gani suka kawo tawili akai su waɗannan bugatu ne kuna ganewa ko yace wa akaruna yaj'aluna alqismayn bugatan wadansu kuma suna ganin duk bangare biyun bugat ne wa bainal bugati wat tatar farqun bayyinun to sai yanzu aka dawo magana tatar yace amma da bugat da tatar akwai bambanci fa ammal ladina la yaltazimuna shara'il islami zahira mutawatira yace wadanda akwai wani abu na musulunci zahiri kaman tuta kaman shari'a kaman hukunci da littafin Allah kaman sallah kaman haramta dokan giya kaman barin kamfanin giya barin caca barin zina barin karuwai barin kaza wadanda wannan kawai suke yi fala alamu fi wujubi qitalihim khilafan ban ma san sabani tsakanin malamai akan ayake su ba yace kun ji wannan fa idza taqarrarat hadhihi alqa'idatu to idan wannan ka'idan ta zauna cewa duk wanda ya bar wani abin da musulunci ya kammala bayan Allah ya ce alayhi wa akmaltu lakum ya ware wani abu ya bari to za a yake shi dan ya dawo kan wannan abu in dai kun gane wannan ka'idan sosai to sai yace fa haula il qaumil mas'uli anhum to wannan wanda ake tambaya akan su su tatar din askaruhum sojojin su mustamilun ala qaumin kuffarin minan nasara wal mushrikina wa ala qaumin muntasibina ila al islam sojojin su mutane ne kala uku akwai mutane arna da kuma kristoci da kuma mushrikai da kuma waɗansu musulmai kun ji misalin sunan su ko bari mu maimaita muku wa haula'il fa haula'il qaumil mas'uli anhum askaruhum mu'askar din su sojojin su mustamilun ya kunshi ala qaumin kuffarin waɗansu mutane arna minan nasara kristoci wal mushrikina da mushrikai wa ala qaumin muntasibina ila alislam da mutanen da suka danganta kansu kaga sai ce bai ce musulmina suka danganta kansu musulunci wa hum jumhurul askar su wanda suke cewa su musulmai din su suka fi yawa a sojan yace yantiquna bi shahadatayn suna kalman shahada idza tulibat minhum an annama a wajen su wa yu'azzimuna ar-rasul suna ganin girman manzon Allah walaysa fihim man yusalli illa qalilun jiddan amma sallah daidai dan kadan ne suke yi wa sawm ramadana aktharu fihim min as-salati azmin ramadan ma yafi yawa akan sallah a cikin su dan ramadan yanzu za su yi azumi da yawa saboda cin abun nan nama da waye waye da magariba da ake ba su na sadaka na mutanen gari an gane ku wal muslimu indahum azamu min ghairihi su wadannan wanda suke cewa musulmai din a cikin sojan musulmi a wajen su yafi wanda ba musulmi ba wal salihin min al muslimin indahum qadarun ya kace wannan salihi ne malami ne yana da alkebba yana da girma a wajen su wa indahum min al islami ba'dahu a wajen su musuluncin wani guri ne wani gurin babu bangare ne nam wa hum mutafawituna fihi wani yafi wani a cikin nasu ma wani a ranshin giya wani a dan sallah wani lakin alladhi alayhi ammatuhum amma abinda duk sojojin suke akai walladhi yuqatiluna alayhi abinda suke yaki akai mutadamminun li tarki kathirin min shara'il islami ya kunshi barin da yawa daga cikin shari'ar musulunci aw akthariya ko mafi yawa fa innahum awwalan
su farko yujibuna al-islama wa la yuqatiluna man tarakahu, suna cewa eh musulunci wajibi ne, lalle addini ne, amma ba sa yakan wanda ya bar musulunci. Bal man qatala ala dawlati al-magul, su ta tarɗin duk wanda ya je yaki a daular magul. Magul ita ce ƙasa ta kafirci mai ƙarfi a wancan lokacin. Duk wanda ya je yaki a ciki, azzamuhu, za su girmama shi, wa taraku, za su kyale shi, wa in kana kafiran, ko arne ne a duwan lillahi wa rasulihi, ko makin Allah da manzansa ne. Kaga yanzu in arne, in mutum ya je taya America yaki, za a ga girman sa, ko da arne ne. Wa kullu man kharaja an dawlati al-magul, duk wanda yayi wa daular magul tawaye au alaiha, ko ya fito mata, istahallu qitala, sai su halatta jinin sa. Yau in ka ce ka yi wa America tawaye, me zai faru? Wa in kana min khiyaril muslimina, ko da zababban musulmi ne, fala yujahiduna al-kufara, su wannan sojojin ba sa yakan kafirai. Wala yaltazimuna ahlal, wala yulzimuna ahlal al-kitabi bil jizya, wannan sojojin ba sa daurawa ahlal kitabi jizya. والصغار باسا قسقنت دسو ولا ينهون احدا من اسكرهم ان يعبد ما شاء باسا هنا كواي ا cikin wato muakkar din su a cikin menene barak din su باسا هنا كواي بوتا abin da ya ga dama min shamsin ko rana aw kamarin ko wata aw gari zalika بل الظاهر من سيرتهم كي labarin su ma an al muslima indahum bi manzilati al adl kawai musulmi a wajen su kaman adili ne. Kun gane wannan maganar? Yanzu a cikin mu akwai wanda ake tsammanin adili ne ai, ko ai kana ganin sa kaman yafi wani, ko ba haka ba? To su bambancin musulmi da kafiri a wajen su kaman a cikin musulmi bambancin adili da wanda ba adili ba, wannan adil ne. To kaman haka, in an tara arna da musulmai, sai su rika wa musulmin kaman kallon adil ne kawai shikenan. أو الرجل الصالح كوكما متمين كلك أو المتطوع في المسلمين قوتك ميوان نافلة كوي. والكافر عندهم بمنزلة الفاسق في المسلمين, سو كافر أو جنسو كمان فاسق إنا أتكي مسلمين. Yanzu a cikin ku mutum aka san yana ɗan kurban giya, yana menene, zaka ɗan kishi haka, to irin wannan kin kawai za su yi wa kafiri. Aw bi manzilati tariki tatawwi, ko kuma mutumin da baya yawan nafil bilu. Wa kadhalika aidan ammatuhum la yuharrimuna dima'al muslimin, kuma gaba ɗayan su ba sa haramta jinin musulmi, ko ina suka samu za su kashe musulmi. Wa amwalahum, za su kwace dukiyar musulmi. Illa an yanhahum anha sultanuhum, sai dai in shugaban su ya ce kar ku kashe, to ba za su kashe ba. Ai la yaltazimuna tarkaha, ba sa lazimtan barin rayuwar musulmai. Wa idha nahahum anha, amma an shugaban su ya hana, aw an ghairiha, ko ya hana su wani abu, ata'uhu, sai su masa biyayya, li kaunihi sultanan, saboda shi sarki ne, la bi mujarradi dini, ba dan addini ba. Wa ammatuhum, yawancin su wannan sojojin, la yaltazimuna ada'al wajibati, ba sa bada wajibabbu, la min salati, ko sallah, wala min zakati, ko zaka, yace ka ga soja ya bada zakka, wala min alhajj, ba ko zuwa haji, wala ghairi zalika, ko wani wannan. Wala yaltazimuna alhukma bainahum bi hukmi llahi, a tsakanin su sojoji ba sa hukunci da dokan Allah, haka ne? Bal yahkumuna bi awda'in lahum, kawai suna hukunci ne da wani constitution din su nasu, tuwafiqul islam taratan wa tukhalifu ukhra, wani lokaci ya dace da musulunci, wani lokaci kuma ya saba. Wa innama kana almultazimu li shara'il islam, a tarihi wanda aka samu cikin wannan sojojin ya lazimci musulunci shine shibrazon cikin su, wato tatar din shine kawai wanda ya musuluncin gaske, sauran duka kawai musuluncin ƙarya ne suka. Wa huwa alladhi azhara min shara'il islam mastafada inda nas, shine wanda ya bayyana da musulunci mutane suka yi ta labari cewa ta tarihin musulunta. Wa ma haula'i fadakalu fihi wa maltazamu shara'iha, wa ma wadannan sun shiga ciki amma ba su lizanci shara'a ba. Wa qitalu hadha ad-darbi, yaqan irin wadannan mutane, wajibun bi ijma'il muslimina, wajibi ne da ijma'in musulmai. Kun ji wannan maganar? Wato malamin ya so ya kure ka, sai ya ce ai musulmai gaba ɗaya sun yi ijma'i, ba ma malamai ba, ce wajibun bi ijma'il muslimina, wato wanda ya fita ba ai ba musulmi bane, ce wanda yace shi a sojojin nan uzuru bil jahal waye, to shi yanzu musuluncin sa ake tambaya tukunna, ba ma shawara kare sai bai kawo shawara. Wa ma yashukku fi dhalika, ba zai shakku akan haka ba, man arafa dinal islami,
wanda ya gane addinin musulunci wa arafa haqiqata amrihim ya gane haqiqanin al'amarin su fa inna hadha silma zaman lafiyar nan da kake nema alladhi hum alai wanda kuke akai wa dinul islami da addinin musulunci la yajtami'ani abadan ba su haduwa har abada da zaman lafiya da irin waɗannan mutane da addinin musulunci ba su haduwa an ka zauna lafiya to ba addinin musulunci in kai tashi hankali to addinin musulunci yana nan to yanzu ne zai wa idha kana al-akradu yake cewa to ga kurdawa wal arabu da laraban kawai wa gairuhum da sauransu min ahli bawadi mutanen jeji ma alladina la yaltazimuna shari'at al-islam wanda basu lizimci shari'ar musulunci ba yajibu qitaluhum suma ana yakan su magabata suna zuwa kauye su samu kauyawa ne mutane suna kauye saboda jahilci ba sa ma addini ba karshen umur bin jahl ba sai su je nan ma su yake su mutanen kurdawa an yake su a mutanen farko cewa dan me ba sa lazumtan musulunci da dai larabawan kauye an yake su ce waɗannan ma an yake su wa illam yata'adda dararuhum ila ahli al-amsar jidda cewa su abin da illan su baya zuwa mutanen birni dan dan birni ya raina dan kauye ba zai dauki dabi'an sa ba ko ba haka ba fa kaifa bi haula to yaya waɗannan wanda suke birni in sun yi abu ana kokoyo da su na'am yace na yadda yajibu an yuslaka fi qitalihi almaslaku shar'i na yadda a wajen yaki din a shiga mashigan shari'a a samu ai tarbiya a daura mutane akan takawa akan tsoron Allah su fahimci qur'ani su fahimci sunna su yi sallah su yi azumi su zama at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahyuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah irin wannan su ne ya kamata su iya yaki yace na yarda da wannan kuna jin maganar sosai min du'aihim ila iltizam shara'i al-islam akira su zo su lizumci shara'i musulunci in lam takuni da'watu ila shara'i kad balagatuhum in da'awa bata je wajen su ba amma da'awa ta waje wajen su musamman kasa din ranjin ma na budade leta ko an su yaji kama kana al-kafiru al-harbi yud'a awwalan kamar yadda arne ma za a kira shi musulunci farko ila shahadataini in lam takuni da'watu qad balagatu amma in da'awa bata iso masa ba amma su wadannan da ta iso musu kun gane na'am fa in ittafaqa man yuqatiluhum ala alwajhi alkamil in aka ittifaki aka samu wanda za su yake su suka samu kamala aka ce mu mutanen kirki ne muna kan addini ba mu da sabani ba ma cucan kowa ba ma ƙarya ba ma komi gaba ɗaya mu mutanen kirki ne ba wanda yake damfara ba wanda yake daukan bashi ya cinye manta da mutum ya canza layi duka sanan kirki ne ba wanda ya cuci matansa ba to da wannan aka samu da ya fa huwal gayatu shine mafi matuka wajen bukata fi ridwanillahi akan yardan Allah an gane da wannan ne ake samun yardan Allah wa izazi kalimati da wannan ake daukaka kalman Allah wa iqamati dinihi da wannan ake tsaida addinin Allah wa ta'ati rasulihi da wannan ake bin manzon Allah wa in kana fihi man fihi fujurun wa fasadun niyyatin to amma idan aka samu mu mujahidan a ciki akwai wanda niyyarsa ba kyau kudi yake nema yazo jihadi kun gane wani kuma fajiri ne ana zuwa ana kama wani guri ma zai kori wata mace da gudu bi an yakuna yuqatilu ala riyasa yazo na yaki dan ya samu shugabanci aw yata'adda alaihim fi ba'd al'umuri ko kuma sun ji masa ciwo ne ranan flush sai yazo ya rama na'am an gane ko na'am to in haka ne fa na'am muzanna mujira sai an yi kirki yace wa kanat mafsadatu tarki qitalihim a'zamu ala ad-dini barin jihadin mafsadan waɗannan abas suna mulki din yafi barna yafi cutan addini akbar min mafsadati qitalihim akan mafsadan ayake su ala hadal wajhi da irin wannan mutane na'am in ka dauki mutanen da basu da tarbiya ka fuskanci jihadi to wannan barna ne ka kyale mutane suna alhukum bi gari ma anzalla shi ma barna ne yace to alhukum bi gari ma anzalla ya rayu din barnan ya fi girma saboda haka sai ya irtikabu akafu darai yace kana alwajibu aidan qitaluhum
دفعا لأعظم المفسدتين يتي سبودا أكود برنامه في جرما الحكم بغير ما أنزل الله دوانا القالن دوانا صاري الناس دوانا كوستوشيتن يافي أتي أنيمو مزناتا دمشايا دا اندبا دا انشابروس سياكيس الله كان قد أوكو أن يكم وكتي جهادي كتي كاقا برناني كما هكبا وني بابا يصلى كان لوكتي مابي يصلى با وني بابا كلمة شهادة با هكا نكوبا هكبا برناني تو أما كيالي وطن ننكم برنان يافي جرما دو هكا تو أي أحكا تنكو yace fa inna hadha kai wannan magana tawa kar ku dauka darura ce ta ta na fada yace fa inna hadha min usulil islam allati yanbaghi mura'atuha yace wannan usulin musulunci ne fa wajibi ne a kiyaye wannan maganar asalin musulunci ne ake akida ne wannan maganar yace wa li hadha kana min usuli ahli sunna wal jamaa shi yasa yana daga cikin usulun ahli sunna wal jamaa algazu yin jihadi ma kulli barrin wa fajirin in shugabanku koda bar mutumin kirki ne koda fajir ne yana askige mu indai akan kitabu wa sunna yake ku bi shi ku yi jihadi wajibi ne fa inna la yu'ayyidu hadha ad-din bil rajul al fajir Allah yana karfafa wannan addinin da mutum fajiri kun gane ko wa bi aqwamin da wadansu jama'an da laka laka lahum basu da dabi'an kirki ma Allah yana karfafa addini shi abinda Allah yake so hanyar kawai in dai hanyar kitabu wa sunna ne koda mutanen basu kammala ba yana bada nasara amma in hanyar mummuna ce komin kirkin su ko baya bada nasara na'am hanyar kawai in dai hanyar tafi aka bi magana ta kare kama akbara bi zalika annabi sallallahu alaihi wasallam kama yadda manzo Allah ya bada labari li annahu idza lam yattafiq al ghazw illa ma al umara al fujjar idan har ba a samu daman yin yaki ba sai da amirai fajirai wannan walin garin nan shi ma haka haka ne wannan amir din shi ma haka haka ne aw ma askarin kaseer al fujur koko mu askar din da muka samu dukkan su wani ya ci bashi wani ya ci shi matan sa fa inna la budda min ahadi amrayn dole ay daya in ma tarkul ghazwi ma hum ko abar yaki tare da su fa yalzamu min zalika istila'ul akharina in mun bari kuma wadannan mutane za su kara samun karfi alladina hum a'zamu dararan fi dini wad dunya wannan su sun fi bata duniya da addini sai da wadannan mutanen namu da suke kusa da mu wa immal ghazwu ma al amir al fajir koko mun yaki tare da shugaban namu fajiri ne fa yahsulu bi zalika daf'ul afjaraini sai mu kawar da fajirci mafi muni wa iqamati aktsari shara'il islam mukadda mafi yawan shara'an musulunci wa in lam yumkin iqamatu jami'a koda ba mu yi gaba ɗaya ba fa hadha huwa alwajibu fi hadhihi sura idan muka samu kanmu a irin wannan yanayi to wannan shine wajibi akan mu wa kullu ma ashbaha hayati duk yanayin da ya kama da wannan kuzartar da hukuncin nan akai kawai na'am bal kathirun min alghazwi alhasili kai bari in gaya muku kasan malami in ya koshi da malanta cika baki ne Allah ya gaya maka ba ruwansa yace bari in gaya muku walha yace bal kathirun min alghazwi alhasili ba'da alkhulafa'ir rashidin lam yaqa illa ala hadha alwajhi bayan khulafa'ur rashidin ba wani jihadin da akai duk kaman haka ne kamar yadda na gaya muku sai an hada da mutane rububu Allah Allahu Akbar. Allahu Akbar. To da haka sai ga mutum yana ya kamata yan uwa zafin kansu ba sa jin magana kaga cikin mu akwai masu bashi akwai a'a kawai kai dai wadancan sun fi muni mu mun fi jin haushin su. Barai mun fi jin haushin su. Wa sabata an annabi sallallahu alaihi wasallam al-khayl ma'qudun fi nawasiha al-khayr ila yawm al-qiyamah. Ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam doki ma a kiyan sa akwai alheri a daure in mutanen ma ba su da kyau sai ku nemo dawa kai kawai akwai alheri a kiyan sa al-ajru wal-maghnam gala da ga ganima fa hadha al-hadithu sahih yadullu ala ma'na ma rawahu abu dawud fi sunanihi min qawlihi sallallahu alaihi wasallam al-ghazwu madin munzu ba'athani Allah ila an yuqatila akhir ummati ad-dajjala yace wannan maganar ya tabbatar da hadisin abu dawud wanda ya dauko daga maganar manzo Allah ta ce yaqi zartacce ne har zuwa tashin al-qiyama har kafin na karshe su yaki dajjal ba za a daina ba la yubtiluhu jawru ja'irin ja'irci iskancin wani dan iska baya dakatar da jihadi wala adlu adlin ko adalcin mai adali ba a ce to wannan tunda adali ne mun samu sarki adali shikenan yanzu kan ba jihadi ƙarya ne a wannan tunda iskancin sa yayi wannan fir'auna da jabberi ne kai obama kai wannan zamanin in majalisar dinki duniya wannan baya dakatar da jihadi wa mastafada anhu sallallahu alaihi wasallam qala
kuma hadisai da yawa sun zo mustafidai daga manzo Allah yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haq la yadurruhum man khalafahum ila yawm al-qiyamah. A cikin al'ummata akwai wasu bangare ba za su gushe ba, suna kan gaskiya, baya cutar da su dan mutun ya saba musu har zuwa tashin al-qiyama. Ila ghayri dhalika min an-nusus allati ittafaqa ahlus sunnati wal jama'ah min jami'i at-tawa'if 'ala al-'amal biha fi jihad man yastahiqu al-jihad ma'a al-umara'i abrarihim wa fujjarihim. An gane ko? Yace da sauransu nasosi wanda ahlus sunna wal jama'ah suka yi ittifaki akan yakan bangarorin da ba sa wato akan wato ahlus sunna wal jama'ah gaba ɗaya bangarorin sun yi ittifaki akan yakan wanda ya cancanta a yaka tare da amirai, ko amir din mutanen kirki ne ko amir din fajirai ne, bi khilafir rafida wal khawarij. Kawai ƴan shi'a da khawarij ne suke cewa kar ayi jihadi. Haka yace, ku ji maganar sosai. Yace ila ghayri zalika minan nususi allati ittafaqa al ahlu sunnati wal jamaa min jami'i at-tawa'if 'ala al-'amal biha fi jihadi man yastahiqu al-jihada ma'al umara'i abrarihim wa fujjarihim bi khilaf ar-rafidati wal khawarij. Yace su ƴan shi'a da khawarij sune suke cewa kar ayi jihadi. To wai khawarij dan Allah. Al-kharijina 'ani sunna wal jama'a, wanda suka fita daga sunna da jama'a, sunna da jama'a sun ce ayi jihadi, su waɗannan sun fita daga sunna da jama'a. Hadha ma ikhbari sallallahu alaihi wasallam bi annahu, wannan maganar muna gaya muku tare da cewa manzon Allah ya ce sayali umara'un zalima, za ku samu wasu sarakuna zalimai, khawana maciya amana maha'inta, hajara fajirai, faman saddaqahum bikadibihim, wanda ya gaskata ƙaryansu, wa'anahum kuma ya taimaka musu, falaysa minni, baya tare da ni, walastu minhu, bana tare da shi, wala yardu alayya alhawd, bari da tafki na alkausar ba, wa man lam yusaddiquhum bikadibihim, wanda bai gaskata ƙaryansu ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimake su akan zalunci su ba, fa huwa minni, yana tare da ni, wa ana minhu, ina tare da shi, wa sayardu alayya alhawd, zai zo tafki na alkausar. An gane ko? Tare da cewa mun sani zalunci ga laifinsa, amma dai in akan kitabu wa sunna yake ku bi shi ku yi jihadi shi yafi alheri. Kuna fahimta sosai? Saboda kar mu bukaci maimaitawa kuma. Fa idza ahata almar'u ilman, subhanallah, yace idan Allah ya baiwa mutum ilimi ya kewaye bima amara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, umurnin da manzon Allah ya fada ya bayar, min aljihadi alladhi yaqumu bihi alumara ila yawmil qiyama, na jihadin da amirai ya kamata su rike shi su rika gudanarwa har zuwa tashin alkiyama. Idan ka fahimci wannan, wa bima naha anhu, da abinda manzo Allah ya hana, min i'anati zalama, na taimaka wa zalimai ala zulmihim, akan zaluncin su, alima, a wannan lokaci ne mutum zai sani anna tariqatal wusta, hanya na tsakiya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, to hanya na tsakiya allati hiya dinul islamil mahd, wanda shine madaran addinin musulunci, shine jihadun man yastahiqul jihad, ayaki wanda ya dace ayake shi, ka haula il qaumil mas'uli anhum, kamar wanda aka tambaya akan su. An gane ko? Tatar ma kulli amirin, kowane irin amir kuke da shi kawai ku yake shi. Wa ta'ifatun hiya aula bil islam minhum, da kuma rundunan da su suka fi cancanta, su suka fi kusa da musulunci akan su. Kun gane? Idan misali sojoji suna musulunci, to kuma sai kuka tashi saboda sun ki su bar musulunci ya gudana, sai kuka tashi yakan su, ba dole sai an samu salihai zalla ba, in an samu waɗanda suka fi su kusa, suka fi su riko da musulunci kadan, suka dan dara su, su ma ku hada cikin ku. Ina fatan fahimta. Idza lam yumkin jihaduhum illa kadhalika, indai har ba za ku samu waɗanda za ku yi yaki da su ba, sai irin waɗannan guragurbin, to ku sai ma ko da su ne ku yi. Wattina bi a'anati ta'ifati allati yaghzu ma'aha ala shay'in min ma'asillah, kuma ku nisanci amfani da wannan rundunar da kuka jawo ta, kar ku yi amfani da su wajen sabon Allah, kar ku taya su sabon Allah, kar ku ce to tunda malam ya ce haka bari a nemi ƴan koma angon mu, dama can sun ce su za su bi ni, to ya batun jihadi ya tashi ba kaza kaza, kan ce to ka nemo moka ne, kar ka nemo moka din ka ba su.
sai dai kace akwai tuwo kawai bal yuti'uhum fi ta'ati Allah ya musu da'a a cikin bin Allah wala yuti'uhum fi ma'siyati Allah kare bi su a cikin umurnin Allah idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati kare musu da'a a cikin sabon Allah idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq saboda ba'a da'a ga halittacce a cikin sabon mahalicci to ku ji abin da zai zo khulasar magana yace wa hadhihi tariqatu khiyari hadhihi al-umma qadiman wa hadisan wannan magana da na fada ita ce hanyar zababbun wannan al'umman a farko da yanzu duka wannan hanyar ita ce kawai ayi jihadi din nan kuma da wanda aka samu kawai kuma kar a bar wannan barnan ya ci gaba din nan wannan shine hanyar zababbun mutane wa hiya wajibatun ala kulli mukallafin wajibi ne akan kowane balagage mai hankali wa hiya wannan hanyar mutawassitatun ita tana tsakiya ne baina tariqil haruriya tsakanin hanyar yan khawarij wa amsalim da makamantansu mimman yasluku maslakal wara'il fasidi wanda suka shiga hanyar kyama ana fatan fahimta kyamar hukuma su koma gefe al fasidi annashi an qillati ilmi wanda karancin ilimi ya kawo musu sai su ce to a bar su kawai kar a yake su kowa ya fita ya koma gefe ya zauna wa baina tariqatil murji'a da hanyar murji'awa wa amsalin da makamantansu mimma yasluku maslaka ta'atul umara'i mutlaqan wanda kuma suka ce a bi sarakuna kawai kaga yin sala a wani guri su zama khawaris a wani guri su zama murji'a anan yace kar mu bi hanyar khawaris da suka koma gefe su je canjoji su zauna su ce a'a su kam yanzu shikenan saboda ba a yin addinin Allah yanzu ba ruwan su sun koma jeji sun zauna ga daular su na musulunci ba ruwan su da kowa su ne kawai musulmi yace kar mu yi wannan kar ko mu yi na kowa kawai kowane sarki kawai kabi mutlaqan wannan ko murji'anci ne to me zamu nema tsaka tsakiya shine ahlus sunna wal jamaa وهي متوسطة بين طريق الحرورية وأمثالهم مما يسلك مسلك الورع الفاسد الناشي عن قلة العلم وبين طريقة المرجئة وأمثالهم مما يسلك مسلك طاعة الأمراء مطلقا وإن لم يكونوا أبرارا ونسأل الله أن يوفقنا وإخواننا المسلمين لما يحبه ويرضاه من القول والعمل والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وانا جيني فتوى دي باير دوا نبايا فتوى دي چكو انا فتوى يا وركر يا وركر إن شاء الله إن شاء الله يا وركر توقعوا أنت نبايا دعاك مساء عشافي نتلي بير دتارا mujalladin dai na da 28 aka ce ma taqulu sadatul ulama a'immatuddin menene maganan manyan malamai shugabannin addini radiyallahu anhum ajma'ina wa anahum ala bayanil haqqil mubin Allah ta maka su yi bayani na gaskiya bayyananne wa kashfi gamaratil jahilin su bude wa jahilai abin da yake wato rufe musu hankali wa za'igin da wanda suka kauce fi haula itatar akan tatar alladina yaqdimuna ila sham saboda su tatar suka sani a wannan lokacin da irin dabi'an mutanen yanzu na'am kun gane ko akan tatar wanda suka zo sham maratan ba da maratin suke zuwa bayan lokaci lokaci bayan lokaci wa takallamu bi shahadataini kuma suna kalman shahada wantasabu ila alislami sun danganta kansu ga musulunci wa lam yabqu ala yabqu ala alkufri alladhi kanu alayhi basu dawama akan kafirci da suke ba fi awwalil amri cikin farko fa hal yajibu qitaluhum amla wajibi ne a yake su ko kar a yake su ومن حجة على قتال ما هجن يا كنسو وما مذهب وما مذاهب العلماء في ذلك ما مذهب العلماء akan haka وما حكم من كان معهم ما hukunci wanda ya kasance tare da su mimman yafirru ilaihim min askaril muslimina al umara wa ghairihim cikin wadanda suke zuwa suke shiga cikin su cikin mu'askar din musulmai sai suke fita suke zuwa cikin wadancan tatar din suna fita daga cikin musulmai sai cikin wancan sojojin wadansu amirai ne wadansu malamai ne wa ma hukumu man kad akhrajuhu ma'ahum mukrahan me hukunci wanda kuma suka kama shi dole ya shiga tare da su ya je ya kan musulmai wa ma hukumu man yakunu ma askarihim min almuntasimina ila alilmi to me matsayin malamin da kuma ya shiga cikin wannan sojojin wal fiqhi wanda ya karanta fiqhu wal faqri wanda yake jin shi fakiri ne yana da zuhudu wat tasawufi malamin sufi wa nahwi zalika da makamantansu
وما يقال في من زعم انهم مسلمون مي متsayin wanda ake suke cewa su musulmai ne wal muqatiluna lahum muslimuna wanda suke wa yakin musulmai ne wakilahu ma zalimun kuma dukkan su azalmai ne fala yuqatalu ma ahadihima wa fi qawli man zaama annahum yuqataluna kama yuqatalu al-bughatul mutawil kuma me matsayin mutumin da yace za a yake su kamar yadda ake yakan bughatu wanda suka yi tawili wamal wajibu ala jama'atil muslimina me wajibi akan jama'a musulmai min ahlil ilmi waddini cikin masu ilmi da addini wa ahlil qitali da mayaka wa ahlil amwali fi amrihim da kuma masu kudi aftuna fi zalika bi ajwibatin mabsutatin shafiyatin fa inna amrahum qad ashkala ala kathiri min almuslimina kuma mu fatawa wanda zai warkar da kowa da kowa dan al'amarin su ya rikicewa musulmi wasaran sai ka gashi sun kera masallaci kuma hadda imam a cikin su kuma ga wannan muhaddisi ne kuma ka duba wannan dutsun shi ka duba wa'azin nan nasa kai gashi ba ya san tauhidi kawai to abin ya rikicewa musulmai ku ba mu fatawa ya za a yi nam an gane ko bal ala aktharihim taratan li adam alilmi bi ahwalihim saboda wadansu ba san halin su ba wa taratan li adam alilmi bi hukmillah wadansu ba san hukuncin Allah ba تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم في مسلم والله الميسر لكل خير بقدرته ورحمته انه على كل شيء قدير وهو حسبنا ونعم الوكيل فاجاب سيما لا يبعد ان سائرنا دايتي الحمد لله رب العالمين نعم يجب قتال هؤلاء بكتاب الله وسنة رسوله إنه هذا المسلمين واجبين أيكيس دلتاف الله ده سنة منزو واتفاق أئمة المسلمين ده اتفاق ما لما مسلمين وهذا مبني على أصلين wannan ya gino akan asali biyu ahaduhuma na daya al-ma'rifatu bihalihim ka gane halin su tukunna wasani ma'rifatu hukmillahi fi mislihim ka san hukuncin Allah a makamantan su ka duba abin da suke yi na barna ka dube su ta bangaren tauhidi ka duba barnan da suke gyarawa da abin da suke cewa yana da kyau sannan ka dawo ka duba hukuncin Allah akan wannan barnan nam fa'am al-awwal fa kullu man bashara al-qauma ya'lamu halahum duk mutumin da ya rungumi mutane ya zanna tare da su ya san halin su ومن لم يباشرهم يعلم ذلك بما بلغه من الاخبار المتواتره wanda zai shiga cikin su ba labarin da zai zo masa ta hanya mai kyau zai tabbatar masa su wa akhbari sadiqin da labarin masu gaskiya wa nahnu nadhkuru julla umurihim ba'da an nubayyin al-asl al-akhar alladhi yaqtasu bi ma'rifati ahli al-ilm bi shari'ati al-islamiyya fa naqulu yace bari mu gaya muku dukkan al'amuran su bayan mun yi bayanin asali daban a musulunci wanda wato ainihin malamai masu ilimi ne kadai suka ke bantu da shi wanda suka san shari'a bari mu ce muku kullu ta'ifatin kowace runduna fa ku ji wannan maganar kharajat an shari'atin tabar shari'a kwaya daya min shara'il islami daga cikin shara'in islam musulunci az-zahiratul mutawatira fa inna wajibu qitaluha bi ittifaqi a'immatil muslimin wajibi ne a yake su malamai duk sun yi ittifaqi wa in takallamat bi shahadataini ko da suna kalman shahada fa idha aqarru bi shahadataini wamtana'u an salawati in sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah amma ba su yi sallah ba wamtana'u an salawatil khamsi wajaba qitaluhum hatta yusallu ay ta yakansu har sai sun yi sallah wa in imtana'u an zakati a sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sun yi sallah zakka ne ba su yi ba wajaba qitaluhum hatta yu'addu zakka a yake su har sai sun ba da zakka wa kadhalika in imtana'u an siyami shahr ramadana a sun yi kalmar shahada sun yi sallah sun yi me zakka sai azumi ne ba su yi ba shi ma a yake su awil hajji aw al hajj al bayt al atiq ko kuma haji ne ba su yi ba sun yi sauran duka hudu haji ne ba su yi ba to wajibi ne a yake su haji wa kadhalika in imtana'u an tahrimil fawahish haka nan in ba su daina barin al fahasha kaman duk madugo kaman luwadi da sauran su ba aw al zina ko zina aw al maisir ko chacha aw al khamri ko giya aw ghairi zalika min muharramati shari'a min muharramati shari'a wa kadhalika in imtana'u kuji wa kadhalika in imtana'u an al hukm fi al dima'i والاموال والاراض والابضاء ونهوها بحكم الكتاب والسنه yace haka nan kuma in ba sa hukunci da abin da ya shafi jinin dan adam da abin da ya shafi dukiyar dan adam da mutuncin dan adam da abin da ya shafi auratayya in ba sa hukunci da littafin Allah da sunnan manzon Allah abin da ake nufi da auratayya abda shine zina idan mutun yaje ya zina da wata mace ba a hukunci da kitabu da sunna in ba a hukunci da kitabu da sunna an wani zub da jinin wani ko wani kudin wani ko wani zub da mutuncin wani
to su ma wanda ba sa hukunci da kitabu wa sunna a yake su wa kadalika in mutanau anil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kowa azini in ba ai wa jihadil kufari ko arna ne ba a yaka ila an yuslimu wa yaddu jizya an yadin wa hum sagirun har asa su musulunta ko su ba da jizya ko suna ƙaryata sunayen Allah da sifofin Allah aw takdiba bi qudratihi bi qadarihi wa fada'ihi wa qada'ihi ko suna ƙaryata kaddara aw takdiba bi ma kana alaihi jama'atul muslimin ko suna ƙaryata abinda jama'a musulmi suke akai alahadil khulafa'ir rashidin aw tana fi sabiqin alawwalin من المهاجر والأنصار كوسنا زرجم متنم فرقو والذين تبعهم بإحسان أو مقاتلة المسلمين حتى يدخلوا في طاعتهم كوسنا يكم مسلمين حسسين شكتا أنسو التي توجب الخروج عن شريعة الإسلام وأمثال هذه الأمور قال الله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإذا كان بعض الدين لله وبعضه لغير الله وجب القتال حتى يكون الدين كله لله إن الدين يزم وانين الله وانبان الله باني تواجبيني آيات وانا متانين سيسن داو الدين الله أتكي كاو آيان دا الله كتايا والذين وانتك الله وذروا ما بك من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فاضنوا بحرب من الله وسمع لما يسمى يمكن متنبايا بل الربا آيات إيش دي a yake shi in mutum ɗaya ne a kashe shi in mutum da yawa a yake su ne yace to in riba ma haka ne yaya shirka yaya hukunci da littafin Allah wannan fatawoyi suna da yawa mutum ya samu mujalladi na 28 shafi na 508 zuwa da 9 zuwa da 10 haka nan yayi ta karantawa duk abin da zai gani kenan wanda ya cancanci a yake su ina fatan fahimta ina fatan wannan kam yanzu ba zai yawo ba ko na'am alhamdulillah abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lafiya suna da yawa bayanin suna da yawa ba sai mun ka kawo duka ba wannan sun wakilci wani saboda haka irin sojan Najeriya an tashi jihadi da shi ko ba shi alhamdulillah akwai addu'o'i da muke nema kowane lokaci ga abin da ya shafi mu ne kanmu da kuma da'awar da muke ci kuma mun sani alƙawari ne akan mu mun ce za mu taimaki da wannan da addu'a kowane ɗayan mu saboda haka lokacin cika alƙawarin nan ne muke ci don haka muke ɓace lokuta cikin dare ko kowane lokaci mu rika yin abubuwan da Allah ta'ala ya tabbatar wanda manzo Allah ya bayyana mana a matsayin addu'a na taimakon wannan addinin ba sai a irin wannan lokacin kaɗai ba a yanzu ma kuma mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala ya daidaita mu akan addini sannan Allah ya kawar da son zuciya sannan Allah ya shiga tsakanin mu da waɗannan makiya Allah Allah ta'ala ya ba mu nasara akan su Allah ya tabbatar da tutar la ilaha illallah Allah ya tabbatar da shari'an Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman yin addinin sa yadda yake so Allah ya kawar da munafukai da fajirai Allah subhanahu wa ta'ala ya daura mu akan gaskiya Allah ya daura mu akan su sannan ɗaiɗaikun mutane akwai wanda suke da buƙatu wani bala'i ya same shi wani bai da lafiya wani kaza wani kaza wani bashi ake bin sa wani ko bashi yake bi dukka Allah subhanahu wataala ya biya bukatun mu saboda mu iko ne akan komai Allah ƙarshe kafin tambayoyi kuma sai taimakon da aka saba wato nema a wajen yan uwa saboda ayyukan da wato duk muka sani da wanda ma bamu sani ba Allah ta'ala ya sababa wato ci gabantar da da'awa a sababin sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa dukkan mutumin da ya fahimci infaki ga addinin musulunci Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bamu daman cewa mu ne zamu yi wannan infaki kuma Allah subhanahu wataala yana mana sakamakon sa duniya da lahira Allah subhanahu wataala ya arzuta mu da abin da bamu da shi saboda haka sai a sake zaga ciki da waje duka a sake nemo wannan taimakon har da wajen mata Allah subhanahu wataala ya taimake mu bismillah
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah duk lokacin da aka samu sahun musulmai aka samu sahun kafirai alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut sai ka kaurato ka dawo sahun musulmai ka kawo kanka da sunan cewa ka shiga ka yadda da dokan musulunci shikenan musulunci sai ya karbe ka na'am na cikin wannan akwai matsala mutum ne wanda damu ya tare da wannan da'awa kuma Allah ya tsare shi wannan magana suka dan fitinar da shi har ya kai da yake cewa in za ku tafi wurin da su ce ce za ku je wurin kafircin to shi ne wannan mutum ne wanda irin matashi da aka kashi kuma zai yi kamar sallama a wannan kafin shi kuma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd duk mutumin da ya zama zindiki ko kuma mutumin da wato ya zama fajiri ko dama mutumin da yake da aqidan yahudu ya leko ya koma to waɗannan mutane akwai tarar da musulunci yayi su ai wannan ba sa iya zuwa sahuma dama abin da ya sa ya kiye koma shine ya gano inda za ku tafi shi yasa ya janye koma saboda haka wannan bai kai ma a tambaya mai matsayin sa a cikin jihadi ba sai dai a ce an kafa daular musulunci mai matsayin sa to akwai hukunce hukuncen su lokacin da aka kafa za ka gani in kana da kwanaki na shi wannan akar mawalla ya ce kamar irin su kwakwakwon su immigration da sauran su wani dama su nufon su ma kama su da zai hukuncin su yake ko kuma a suna da hukuncin su kai baka ji malamin cewa ya kullu fa'ifatin mumtani'atin an shari'atin min shara'il islam كل طائفة ممتنعة أي دكتور في أنسو دعا نعم نعم شكرا لك يا سيدي تمالا حتى ما دي مكمل شكرا لك إن شاء الله زي كم ترون أما سيو أي wannan bayanai aka duk bayanai sun gudana ne akan irin mutanen da suke karban doka na hannun dagu to shi dagutun kansa yana da uzuri da za a bashi na jahilci ko kuma to in ka ce dagu to ai magana ta kare ka dauki waɗannan guda biyar din da malaman musulunci suka faɗa masu gaskiya suka ce dagutu suna da yawa amma manyan su nawa guda biyar na farko waye to sai ka lissafa gaba ɗaya shi iblis yana da uzur bil jahl gaba ɗaya tafiyan su ɗaya ne an ce matsayin su ɗaya yadda iblis ba za ka bi zalla ba to wannan shi ma alhukum wanda yake me alhukum bi ghairi man zalla ko alhakimul ja'iru shi ma ba za ka bi zalla ba boka shi ma ba za ka bi zalla ba dukkan su wannan guda biyar din matsayin su ɗaya ne kawai su dagutu ne dagutu ne dama ai mutumin da ake cewa ana masa uzuru bil jahl waye musulmi ne tukunna sai ake cewa to ya aikata wani abu ya fita a'a sai an masa kaza to ai wannan dagutu ne ba ma musulmi bane gunki ne na'am sai wa mutun ya fahimta sosai wadannan a'immatul kufri ake ce musu na'am na'am shi kuma wannan akar Allah da tambaya a kusa da karshe yace me goyon bayan su cikin mutane haka fa ya matsayin su shi ma karatun ne in mutun ya samu littafin da na faɗa ya bi bayan duk zai samu duk ibnu taymiya ya ce mai goyon bayan su ma kaman su ne kawai sai a bi shi ya ce malamin da ya bada fatawan cewa waɗannan mutanen ba a kashe su to dan uwan su ne ina da shi ne daga mafi saboda wannan tambayin da mutane da yawa suka rubuta akan matsala a malin karanta suna da dama kawai su tambaya akan kawai na sojoji ya ga'ai da su kuma insha Allah dama sun rubuta to insha Allah ina jin darasin ya shine an san su ne kenan mu haka muka fahimci wannan darasin na'am abinda muka faɗa zama da dai Allah ya ba mu lada kurakuran mu Allah ya fi mana yawa ana gayyatar karatun asabar da lahadi مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر وسوف يعلي ويظهر
جنوده غير مؤثر فالله يملي وينذر إملاء غيري مكفر وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر وسوف يحمي وينصر وسوف يعطي ويذكر وسوف يحمي وينصر وسوف يعطي ويذكر أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر الله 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 أعلى وأكبر الله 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 أقوى وأقدر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر القلة ليس تذكر ربي رعاها وكثر في ظل كل مظفر قامت تنادي وتجهر كم قلة ليس تذكر ربي رعاها وكثر في ظل كل مظفر قامت تنادي وتجهر بدينها وتذكر بربها وتؤذر نبيها حيث يأمر بالمال والنفس تنصر بدينها وتذكر بربها وتؤذر نبيها حيث يأمر بالمال والنفس تنصر وفي المكارين تصبر حتى أتاها المبشر وقال يا عبد أبشر ويا مبلغ كبر ونادي في كل معشر رأس البغاة تكسر والفتح كالسير يهدر وفي المماليك يعبر والفتح كالسير يهدر وفي المماليك يعبر والدين في الأرض يزهر أنعم بنصر مؤذر للمسلمين تحذر قضاه ربي وقدر والدين في الأرض يزهر أنعم بنصر مؤذر للمسلمين تحذر قضاه ربي وقدر الله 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 أعلى وأكبر الله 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 أقوى وأقدر الله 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 أعلى وأكبر الله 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 أقوى وأقدر الله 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 أعلى وأكبر الله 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 أقوى وأقدر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر وأقدر